Which is your favorite Amapiano trend? Ka shinda matata usanya ta surige cinjite yegere mahoge bambine na zona gastrada pastrada ka shinda matata usanya Amapiano Challenge. Who won? Usanya tau suri ke jenjite Negeri mahu ke bambi Nak
karkashin da maka da musanya ta suri gicin jite ne garin wahu ga bambi ne ina ga zona ga strada pastrada ga shin da maka da musanya ta Piano challenge. Who won? Mr.
gecen ciddi.